Sanata ne yake magana, sanata dan Gwambo. Ashe ba mu da mutunci a garin nan ba mu sani ba. Har za mu nemi alfarma a ce wani karamin dan sanda wai ni yake wasawa. Ba na son a kore shi, so nake a ɗauke shi a kai shi ƙauyen da a shekara so ɗaya zai ga mota. Abin da ake sharri ne, ni na taimake ki, ni kuma sharri za ki bi ni da shi? Bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, shekarar 2025 muna tsakiyarta kuma muna shirin bankwana da ita. Shirafa'u Film Production suka shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shiri wanda shine tilo na farko a cikin masana'antar Kano da ya zo da salo na musamman. Kurman baki. Rashin kunya zaki mu. Kai ni fa baba na gaji da wannan wulakancin da kake mahaifiyata. Kullum ita ce zaka dinga wulakanta kana dukanta. Kaddarta ce ta fada mata domin neman ya za ta taimaki rayuwar mahaifiyarta, a hannu ɗaya kuma bibiyar da aka yi mata ne na salon cewar tabbas sai ta amince da mummunan lamari kana bukatar ta za ta biya. Yarinya da ta ce sai ta bani shari. Wai me kake mun tsawa ne a kaina? Ban ma ya kashe shi. Kurman baki, wasan ya fara, an karta katin, lalan ya ɗau hannu. Kurman baki. A kiyaye saboda da yawa sun zo fa sun tafi. Wallahi Allah ba ni na kashe shi ba. Mutum yana da kuɗi yanzu ko kazami ne shi bin sa ake. Kaga ka cuce ni, ka cutar da rayuwata. Ni za ka kalla ka tambaye ni waye Mr. A? A matsayin ka nawa? Billahi lazi in ka san Mr. A mutuwa za ka yi. Kai wuta ce. Taya suka fara kuma taya za su kare, shin alhajin tana ɗaukar fansar abin da ya faru da ita ko kuma a'a takarta katin ɗaukar dana saninsa. Kurman baki. Ɗaukar nauyin shirin Abdul Aziz Vice wanda ya shirya shirin Sidi Master. Tsara labari Nasir Muhammad Baddo wanda ya bada umarni Rabil Baba Mr. R. Kurman baki. Duk inda kake sai na bibiye, wallahi ni zan zama ajalin. Sai ku yi subscribing ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Dan Hausa TV. Da nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Kurman baki, mai ji shi ke buga lissafin. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na.
ni da abokina ya zan so mi ban kwana komai da lokaci na ga tabbaci wata ran za na kai gaci. Laure. Ina wuni? Laure, lafiya Laure. Wato Laure, ina so in ƙara tabbatar miki yadda kika narke a cikin fada birnin zuciyata. Bara da ɗan fara da gyaɗar. Kin san ne yadda nake son gyaɗar nan taki? Hai. Wato, da zai zamana a ce kakab garin nan babu wanda zai rinka sai gyaɗar nan taki sai ni kaɗai. Da zan ji daɗi. Allah. Amma dai kin san me matsalar? Babu kuɗi. Babu kuɗi. Gaskiya ne. To yanzu dai abin da za a auna min abin nan ba? Yawa. Auna ta rabin gwangwani. Wato Laure kin san wani abu ko? Ni fa idan muka yi aure gonar gyaɗa zai. Ina na. Ka bara mu duba kuɗin da in gama kuma in bashi abin da ka fi so. Yarinyar nan fa kamar yarinyar alazin nan fa. Oga wannan ba ita ce wacce muka sa ta yi baccin nan ba? Sai gai oga. Gaskiya ne biri ya yi kama da mutum. Hakika wacce yan lissawun ita ce. Amma abin da za yi suna fata zo mu sa da mashaya iska. Masha Allah, ga kudin nan fa sai ki rike canji. Mega. Ya ci. Lafiya na gan ku a haka. Ka san fa bana son manyan yara na. Gan su cikin damuwa. Ya ci, aikin namu ne ya so ya yi dagule. Wannan yarinyar ba ta mutu ba. In ko ta mutu, mun ga aljana ko kuma mun ga fatalwa ko wani dodon ya yi shigarta. Wai wa kake nufi ne? Ya ci, Aisha mana. ‘Yarka. Aisha? Ita muka gani a tashar mota. Aisha? Ka san ko abin da kake faɗa? Aisha mana muka gani ya ko ba kabaran da ƙarfi jarin talaka. Kwarai kuwa alajin Allah. Shi yasa na ɗauko ma hotonta don na tabbatar ma da abin da muke gaya ma gaskiya muke gaya ma ko ba gaskiya muke gaya ma ba. Mega. Ya alajin Allah.
Aisha duk inda take ku je ku tomin da ita amma ba Aisha ba ce amma aljana ce ko ma wace ku tomin da ita ka ku ɓata lokaci maza ku tafi. Wani sa'ilin ma kama aljanin ya fi daɗi za ku ƙwarewa aike. Uffararan kan mu ƙara yi muna ƙwadago ki ne mun maganar kayan shaye-shaye ba wani abu ya haci inda annabi yake nan ne Madina. Lalle ni da hajiya farin ciki mu sai da kai ai ku ban ga ta zama ba bari ka gani mafarin maganar kenan kaddara manar kenan kalubale kan ba wannan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Respect. Ya al'amura. Wallahi alhamdulillah. Respect. Ina ji kana ta nema na. Wallahi ina ta neman ka ne saboda ina so in hada ka yau dai waya da Hasina. Kai mutumi na respect. Amarya zaka ce mu. Amarya. Na rasa mene laifina. Shi ta daga. Ci gaba da magana. Assalamu alaikum Hasina. Amarya ran gida. Ba Hasina bace ba kanwanta ce Aisha. Aisha kuma? Karki kai mata wayar, karki dan rike zami magana da ke da. Ban ji in tsaya mu yi magana da kai ba. Kina ji na? Ki yi haƙuri ina so ne dan Allah dan Annabi in miki tambaya guda 3. Dan Allah. To wai ka taba ganin inda aka yi haka? Baka san ni ba fa ban san ka ba. Kawai sun tsaya dinga magana da kai? Dan Allah ki banna in yi miki wannan tambayoyin guda 3 dan girman Allah ki taimaka. Tambaya ta 1 so nake diddade na jikin ci Aisha so nake ki maimaita min sunan da kanki. Tunda ka riga ka ji sunan nawa to me yasa kake tunanin cewa zan maimaita maka? Ai na fi so na ji sunan daga bakinki. Shine dalilin da yasa na ƙara tambaya ta 2 kuma dan Allah ki bani lambar wayarki na ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tom, tunda ka ce dan Allah kuma ka ce dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan baka lambar wayana amma ba ko da yaushe fa ake samu na ba. A'a ba matsala ni kawai bukata ta lambar taki wallahi ba da matsala akan wannan. To na gode sosai Aisha na gode Allah ya saka da alheri kuma sai kin ji ni in Allah ya yarda. Zan kira ki da wayata. Kai mutumi na kansi. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. Ni wallahi ya fuka ban 10,000. Wallahi ya fuka ban 10,000 abokina. Kuma wallahi yanzu a haka sai ka dan ban wani abu ma zan faɗa sau. Wallahi ko 300 ce. Ana nufin ba wani abu a wajen ka. Ai yanzu muka rabu da Munawwar. Na so na ce ban wani abu amma kuma na ga alamun kamar irin ba ta ni yake ba wata harkokin ne a gabansa. Sai ki gashi ka san ni ba rike kashi nake wato mu je titi sai in cira na baka go. Allah ya saka da alheri. A gode aboki na gode. Daramanar kenan kalubale kan ba wannan. Kai dan bura uba dadi na mota zai canja mu. Kai ce za mu baza ka fasu gidan gidana. Hai malam bari ga mu. Kai kanka ma sai mun tafi da kai duk inda za mu je. Ai shi kansa malam sai mun sashi alkhairi. Kai da gidana. Maza aran ma. Ƙara so kenan. Wai kai tambaye ka kai mu a rayuwarka ba mu da za mu zauna mu yi nishadi kawai shikenan sai muna cikin bada labari sai ka zo ka dakatar da mu kai ka tsarin ka yake. A'a bashi mu ji da me yazo. Kai mutum ina. To ya faɗa abin da ya zo ne. Kai. Wallahi budurwa ne. Sabuwa ƙet an burau. Kai dan gidana. In sai dai baka nuna mata kai dan gidan malam shehu bane ka fasa mata ka fasa. Kai ka san ai ba za a fasa ba. Amma ba ta san kayan da nake sa ba ma mutumin ne yake ara man tunda ina da kai ai ba da matsala. Kai mutumi na dan burau ba. Kwantar da hankalinka. Duk abin da kake so na rayuwa in dai aure na ne. Kai ka san ni kuma daji na ya tsaya muni. Allah gafata malam kwantar da hankalinka
ai wannan yaron in dai yana da ni ba shi da wata matsala. Me wannan? Na yi jibila. Me wannan? Ba mu kullum mota ba? An shi nan kwantar da hankalinka. Na gode na gida. Duk abin da ka ga dama kowace irin mace kowace irin budurwa ce ka tsalle ka dira wajenta ni na tsaya maka. Kai mutumi da. Hau ka ce irin ta. Ka ji ba. Kai ku hau mu je hau baya. Kaddara manar kenan kalubale kan ba wannan. Haka iso ne garbi. Sai na Asina. Na'am. Ina ƴan wannan ke? Je kira min su. Jaju. Yau Alhaji. irin breakfast ɗin da ya haɗa. Hassan ci ne. Kai Alhaji, sai ka ce ka fara cin girki na? To ai na yau ɗin nan wato ba magana. Allah. Kai dai ba a raba ka da zolaya wallahi. A'a, Aisha, ina Fati? Ke, ba ki ganin mutane ne? Samu wuri ki zauna, magana ake yi. Yauwa, dama ni sa ina son a'a ba laifin komai sai dai idan kuka bi ƙa'idodin da zai shekara da sharaɗan da zai shekara to ina da za mu kai ciki yanzu kun ga ɗauko asira na ta yi biyayya ta yi duk abin da ya kamata kuma ba abin da ya mata har ta je turai ta yi karatu ga shi da dawo ga tun abin da zan jaddada mu shi ba na son da idan kuna hulɗa da ƴaƴan talakawa ko samari talakawa saboda haka daga yanzu musamman ke fati ke ce mai rawan kai ba na son sake ji ko da cewa kuna zama da waɗanda suke daidai matsayin ina fata kun gane. Haba Alhaji, kar ka manta talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya halicce su. Ya za ka koya musu ƙyamatan talaka ko ka ce su daina alaƙa da talaka? Gaskiya wannan bai daidai ba. Dakata, ba na son kina shiga cikin al'amurana da 'ya'yana. Kina nufin ni yanzu ban isa ba tsara 'ya'yana irin rayuwar da za su yi da irin mutanen da za su hulɗa da su sai ki zo kina sayan baki. Haba Alhaji, kar ka manta wannan kuɗin fa da kake tunƙaho da shi ba fa kai ka ba kanka ba Allah ne ya baka. To ta yaya za ka koya musu ƙyamatan talaka? Ba a son wa'azi, ya riƙe kayanki. Kuna ji na? Ba na son sake ji kuna hulɗa da yayan talaka ko ƙawaye ko samari. Ku nemi daidai da kun san an ce ƙwarya ta bi ƙwarya. In ko ta bi ƙoƙara ta fashe. Ina fata kun gane. Fatima, kuna ji na? Aisha, kina ji na? To wannan wace irin sabga ce wai? Ya mun yi alƙawari da kai za mu haɗu. Na zo ban same ka ba. Haba da Allah. Ha, yanzu ina ƙofar gida yanzu na fito wallahi. To ba matsala abin da ya kamata a yi kenan ba matsala ina sauraron ka. Ina tunanin ba cikin gidan ma zan koma yanzu haka. To shi kenan to babu matsala. Bara yin ga cikin gidan. Abokina kwana biyu. Wai kai yanzu in tambaye ka.
kai me yasa baka jin magana? Na gaya maka sabga yarinyar nan, ka fitar da sabga yarinyar nan, ka fitar da sabga, amma me yasa gaba ɗaya hankalinka yana kan yarinyar nan? Ba, ka duba irin cutar da kai, ka duba irin rashin lafiyar da kai, ka duba zirga-zirga da muka yi asibiti, haɓa dan Allah. Tun kwanaki da ka gaya min maganar nan na yadda. Na ce ma na fita daga wannan maganar, kuma ba mun yi da kai za mu je gidansu ba ne? Amma fa kakka manta na gaya maka, tsaya ka ji, saurara ka ji. Allah in ka nemi magana ka ringa min yadda zan fuskanta, ba zai yi ko dan kana bin aran motar ka ringa gaya min magana kai tsaye ba. Ka san ni fa irin wannan sai in ga kamar dan motar ka ne yasa kake min haka. Abokina kai baka ganiya, kai da na yi maka magana sai zuciyarka ta hau sama, ba abu ne na fushi ba, abu ne na gaskiya da gaskiya. Me mota dan na ɗauki mota na baka, haba da Allah, wallahi ka fi ƙarfin mota a wajena, kai da motar da abin da ke cikin mota ka fi ƙarfin sa a wajena, haba abokina. Wai ba mun ce za mu je gidan su Aisha ba ne? Mun ce za mu je. Mun ce za mu je kawai mu ba maganar nan. Kuma gobe za mu tafi Allah ya yarda. Kana nufin da lalle sai mun je? Za mu je gobe insha Allah. To shikenan, ba matsala. Zo mu je kuma. To zo mu tafi. Amma mu je shikenan. Ko da ke yawa to shikenan mu je kawai ba matsala. Hello Aisha. Ya gida? Lafiya kalau alhamdulillah. Me yasa baki damu da ki kira wayata ba sai dai ni na kira ta ki? Ni fa na riga na gaya maka ba ko da yaushe nake daga waya ba. To Aisha kina ganin ko goge lambar zan na hakura saboda na kamar takura maki nake. Duk abin da zan faɗa maka ba za ka iya fahimta ba. Idan kuma hakan shine ka yanke decision, good and fine, ba matsala. To dai yanda kaga dama ma kai, daman kai ke kira ai. Ba dole ne maka ba. Tabbas magana ki aka take. Daman ni na damu da ki, kuma insha Allah daga yau ba zan ƙara kiran ki ba. Tunda ba kiya so sai an jima. Beta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas muryar yarinyar nan tana sanyaya min zuciyata, kuma ina santa a cikin raina. Amma tunda na ɗaukan mata alƙawarin ba zan ƙara kiranta ba, dole na haƙura na goge lambarta a cikin wayata. Hakan shine zai sa na kasa kiranta nan gaba. Ya zama dole na goge lambar. Anya na yi wa kaina adalci? Me yasa ne wa kansi abin da ya fi shi har ya alƙawarin daina kira na a waya? Bayan alamu sun nuna yana matuƙar sona. Alhalin na rufe masa duk wata hanyar da zai san gidanmu. Hakan shine zai haifar min da kwanciyar hankali, in ba haka ba muddin lambar wayarta tana cikin wayata na san sai na kira ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me abin yi? Gaskiya na ja aji da yawa ga dukkan alamu, kuma ajin ya tsinke. Ko da yin kira shin ba shi haƙuri ne. Kai, ba zan iya ba. Ba zan iya zubar da aji na haka ba. Ai sai ma yayi man dariya ya ɗauka bani da aji. Zan nemi mafita insha Allah. Na tabbatar zuciyata ta kama da sansa kuma ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ya Allah, ya zan yi kenan. Allah dai sa wannan kayan dai ba zan faɗi ba. Ga sunan dai sun yi tsada. Allah ya sayar mu. Abin da kake gani komai ya yi tsada.
Jamilu, ya ka shigo gida babu sallama kuma ka wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, me ke damun ka? Ka shigo gida ba sallama, ka shigo ka zauna ina maka magana kuma ka kyale ni? Amma dan Allah ki shiru kawai dan Allah. Ina Ummi take ne? Ta zo ta zuba min ruwa zan yi wanka. To Ummi ta fita. Ikon Allah. Wai ni Jamilu in tambaye ka, ni ba mahaifiyarka bace nake maka magana ko ka kula ni? Me ke damun ka ne wadda ni ba za ka gaya min ba matsayina na mahaifiyarka? Matsala ta ce. Dan haka ki daina shiga matsala ta kisa ta matsala ki. Allah ya kawo sauki. Ka kawo mana mangoron dai. Hello? Wallahi ga nan da yi. Abokina kana ina ne? Wallahi ka gani nan ina kofar gida kai nake ta nema tun dazu. To babu matsala, karka damu. Bari in je gidan Abba in mai magana. Sai mu haɗa a gidanmu. Yawwa, wallahi kamar ka san da kai da shi nake son gani. To shikenan karka damu. Bari in je in same sai mu to kawai. Shikenan ba da masu bishi. Ni bari in gaggawa in zo gida. To ba matsala. Mu haɗa a gidanmu kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. San da zuwa ya kansu. Sanne ki Sa'adatu. Yawwa. Ka zo lafiya? Alhamdulillah. San da zuwa. Bismillah. To. Sa'adatu. Ai ko yanzu sai yayi munawwar suka fita ba ku haɗu da su bane? Mun yi waya ce. Okay, Allah sarki yanzu zai dawo ai. Kuma ya ce mu haɗu da shi a gida. Allah sarki. Shi yasa na zo gidan dan ma. Allah sarki. Bari in kawo ma abinci ko? Sa'adatu bai shi gwara maki ba wannan ruwa nake ba. To na shi bismillah. Sa'adatu manya mata Sa'adatu. Yaya na kenan. Sa'adatu. Ni kam yaya in tambaye ka mana. Ni ko yaya kansu ina budurwanka da aka ce ka yi budurwa. Ya ka tasa. Allah ungwar wannan. Yaya daga tambaya. Ungwar wannan ki rike Sa'adatu. Ba ma irin haka dake. Kar ki kare min irin wannan magana. Dan ba ma haka dake. Na gaya miki. Kaddara manar kenan kalubale kan ba wannan. Sanata ne yake magana, sanata dan gwambo. Ashe ba mu da mutunci a garin nan ba mu sani ba. Har za mu nemi alfarma a ce wani karamin dan sanda wai ni yake wasawa. Ba na son a kore shi, so nake a ɗauke shi a kai shi ƙauyen da a shekara so ɗaya zai ga mota. Abin da ake sharri ne, ni na taimake ki, ni kuma sharri za ki bi ni da shi? Bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, shekarar 2025 muna tsakiyarta kuma muna shirin bankwana da ita. Shirafa'u Film Production suka shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shiri wanda shine tilo na farko a cikin masana'antar Kano da ya zo da salo na musamman. Kurman baki. Rashin kunya zaki mu. Kai ni fa baba na gaji da wannan wulakancin da kake mahaifiyata. Kullum ita ce zaka dinga wulakanta kana dukanta. Kaddarta ce ta fada mata domin neman ya za ta taimaki rayuwar mahaifiyarta, a hannu ɗaya kuma bibiyar da aka yi mata ne na salon cewar tabbas sai ta amince da mummunan lamari kana bukatar ta za ta biya. Ya ni da ta ce sai ta bani shani.
Wai me kake mun tsawa ne a kaina? Ban ma ya kashe shi. Kurman baki wasan ya fara an karta katin lalan ya ɗau hannu kurman baki. A kiyaye saboda da yawa sun zo fa sun tafi. Wallahi Allah ba ni na kashe shi ba. Mutum yana da kuɗi yanzu ko kazami ne shi bin sa ake. Kaga ka cuce ni, ka cutar da rayuwata. Ni za ka kalla ka tambaye ni waye Mr. A? A matsayin ka nawa? Billahi lazi in ka san Mr. A mutuwa za ka yi. Kai wuta ce. Taya suka fara kuma taya za su kare shin alhajin tana ɗaukar fansar abin da ya faru da ita ko kuma a'a takarta katin ɗaukar dana saninsa kurman baki. Ɗaukar nauyin shirin Abdul Aziz Vice wanda ya shirya shirin Sidi Master, tsara labari Nasir Muhammad Baddo wanda ya bada umarni Rabil Baba Mr. R. Kurman baki. Duk inda kake sai na bibiye, wallahi ni zan zama ajali. Sai ku yi subscribing ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Dan Hausa TV. Da nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Kurman baki mai ji shi ke buga lissafin. Sai na kwashe dare rana babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina kowa na ta guduna ma na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama, nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna, littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asarana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana, komai da lokaci.